biki na so da kauna aure nake nufi. Yusuf ya zaman na ango ga mami amarya. An yi biki na so da kauna aure nake nufi. Yusuf ya zaman na ango ga mami amarya. Da sunan wanda ya yi ƙauye birni gaba ɗaya, ya halitti ɗan adam kuma ya bashi kariya. Ka aminta in yi waƙar nan babu turjiya, waƙar bikin masoya sun sai da gaskiya. Asalin tsatsan su dangi ne masu tarbiya, a zaman su ma na soyayya in ka bibiya. Ba sa faɗa da junansu bare su tunzura. Yusuf da mami kun zamto manna shakira, a gurin mahassadan ku kwarai kun yi gagara. Ranar ku ce fa wannan da muke ta yin jira, Allah ne yadda kwashi ya ba mu hattara. Yini beni in yi waka baiti na kirkira. Ango amarya buɗe kunne ku ji ni, domin gare ku zan zo da akwai bayani. Wasu baitukan da zan yo ta kusa yaki ni, ku kula da kanku shine farkon bayani. Kar ma ku bar magautan ku su taka tsauni, balle su hangi mai zaku yi babu auni. Ya Marya gane na zo gunki dan magana, ki rike batun da za da yi miki dan ki zauna. A gidan mijinki sai ku yi zaman lumana, farko ki bashi komai ya fida gare ki. Ki rike mijinki sannan sai ki kama kanki, tafiyar gidan kudin nan wacce aka baki, ita za ki yi wa angon ki sashi shauki. In kika yi hakan to zai kara sanyi, ga mala'ika a kuma zai baki maki. Kuma gashi kin ga aljanna tana jiranki, kin san zama na aure baya san mai raki. Ango kai ma akwai wani zance da zami, ka rike amarya sam karka zan mai sauyi. A sahun zaka kurai to fa a gan kulayi, haka za ya sa masoyan ku su kara koyi, da irin zaman ku mai daɗi da koyi. Taron ku yayi taro kowa da murna, dangi da yan uwa da abokai mu nuna. Da farin cikin mu za mu yi rawa mu taka, dangin amarya sun fesa ado da shadda, matansu sun sako leshe har a baya. Da kiɗan da na yi sai ku yi rawa ku juya, dangin amarya kuma kun nuna murna. Ranar ku ce ta zo dole ku zo ku nuna, Allah ya bada ladan aure da sunna. Ni kamsa duk da waka ta zana kunna, a gurin bikin ku taka rawa sai ku juya. Na bar ku lafiya ango amarya, ni amsa duk da ke ce muku sai da safe.